Bayan isowarsa da shi da sojojinsa zuwa nan Kano, ya tarar da Kano akwai wasu ƙabilu wanda suke yin bautar gumaka kamar Barbushe da kuma Tsimfura a gindin dutsen Dala. Bayan fafatawa da shi Bagauda da sojojinsa suka yi da waɗannan mutane, Bagauda ya samu nasarar kafa masarauta ko kuma fadar farko ta masarautar Kano a gindin dutsen Dala. A wannan gindin dutse, wannan fada kusa da dutsen Dala, Kano ta fara samun ci gaba ta fuskar cinikayya tsakaninta da maƙotanta. Wato tun daga sannan idan za ka kalla kenan sai mu ce tun daga sannan Kano ta samo sunanta na cibiyar kasuwanci, inda ta samu nasarar samun ci gaba tsakaninta da maƙotanta ta ɓangaren cinikayyar kayan noma da kuma sauransu. Sannan Sarki Bagauda bai ƙasa a gwiwa ba, ya fara kafa tsarin masarauta, inda ya samar da wasu manyan mukamai a tsarin masarautar Kano wanda har yau suna ɗaya daga cikin ginshiƙai na wannan masarauta.